Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma ƙasar Nijar, ko in ce al'umma duniya baki ɗaya. Da farko dai kamar yadda kuka sani, sunana Autan Alawi Maraɗi, mazauni a cikin babban birnin Yamai, jamhuriyar ƙasar Nijar. Al'umma, na fito zan yi muku wani bayani akan wani babban ci gaba da muka samu a ƙasar mu ta Nijar, wanda na ɗora shi a social media, ya shiga duniya, ya shiga ko'ina. Amma sai dai ina samun wasu saƙonni daga al'umma na waje da na gida gaba ɗaya. Wasu na cewa wai eske haka nan ne, wasu sun yarda, wasu ba su yarda ba. Ana tambaya ta akan tabbas haka ne wannan al'amari ya faru a Nijar, ko kuma a'a montage ne, haɗawa ne aka yi. To ga na fito don in sanar da al'umma gaskiya al'amari. Wannan maka da kuka gani a nan ƙasar Nijar aka ƙirƙira ta, kuma ƙungiya ce ta matan sojoji wadda ake kira da Zaruma da Anam. Ƙungiya ce ta matan sojoji, matan jami'an tsaro na ƙasa gabaki ɗaya. Dama suna da wannan ƙungiya, a kowane lokaci suna taruwa, suna haɗa iliminsu waje guda da tunaninsu, suna sarrafa abubuwa kala daban-daban. To shi ne wanga lokacin Allah ya ba su wannan dama, da kimiyyarsu, da fasaharsu, da ƙwarewarsu, da ilimin da Allah ya ba su, suka ƙirƙiri maka. Kuma wannan maka da suka yi kala uku ne suka yi. Akwai spaghetti, maka ta tsintsiya, akwai mai murɗiya, kuma sannan akwai mai hudodi. Kuma daga cikin wannan maka kala uku, sun ƙirƙira da kala daban-daban. Akwai ta masara, akwai ta dawa, akwai ta waken awara. Kala uku haka suka ƙirƙira ta. Bayan sun samu wannan fasaha da kimiyya, sun yi abin yayi, suka yi magana da magabatanmu gwamnati. Ranar da aka yi bikin bayyana wannan maka, da mu mun je, mun halarci taro, mun gani da idonmu, har mun ci, kuma mun ji da daɗi. Don haka al'umma, ku bar shakka, ku bar tantama, wannan al'amari gaskiya ne. A nan ƙasar Nijar aka ƙirƙira maka wannan, da gaske da gaske. Sai dai ku jira lokaci, kuma mu dage da addu'a Ubangiji Allah ya ƙara ma al'ummar ƙasar Nijar fasaha da kimiyya, su ƙirƙiri abubuwa wanda za su kai ƙasarmu gaba, wanda za su amfana ƙasarmu. Kuma mai ta ma shugabanninmu addu'a, mai girma General de Brigade Abdurrahman Chani, President du Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie, Chef de l'État. Ubangiji Allah ya taya maka, Allah ya rika maka, Ubangiji Allah ya kare ku, magabatan masu albarka sojoji. Muna tare da ku, muna alfahari da ku, kuma muna kishin ƙasarmu ta Nijar. Don haka kullum al'umma, kiran da zane gare ku, ku ci gaba da bibiyar shafuffukanmu. Insha Allahu dukkan wasu al'amura na ci gaban ƙasa wanda za ku gani ku ji daɗi, ku so ƙasarku, ku yaba ƙasarku, insha Allahu za mu ci gaba da nuna muku su a idon duniya. Nijar, Allah ya ɗaukaka ki, Ubangiji Allah ya ɗaukaka ƙasarmu. Kuma ƙungiya ta Zaruma da Anam, matan sojoji, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. A gaishe ku da ƙoƙari, a gaishe ku, kun jajirce, kun nuna ma duniya da kuma al'ummar ƙasar Nijar cewa ku lalle kuna kishin ƙasa. Kuma wannan mulki da ake yi ba a bar ku baya ba, kuma kuna nan kuna ba da taku gudunmuwa 100%. Yau duk wanda ya ce ga abinci cimaka, har ya kawo dubara da salo ya ƙirƙira ta, abinda sai mun ji duniyar turawa mu sau mu kawo ƙasarmu mu yi amfani da shi, wanda ba mu san da me suke yin shi ba, ba mu san yaya ake yin shi ba. Yau ga namu na gida, kuma matan jami'an tsaro na ƙasa sun haɗa shi, kuma da abinci wanda muke nomawa, kayan masarufi namu na gaskiya wanda mun san menene ya ake a same su, su ne ake sarrafawa a yi wannan maka. Kenan kawai sai dai mu ce alhamdulillah. Al'ummar Nijar mu ci gaba da gode ma Allah, ko in ce mu ƙara gode ma Allah. Allah ya yi ma ƙasarmu albarka, ya yi ma shugabanninta albarka, kuma ya yi ma al'ummarta albarka. Ubangiji Allah ya kare ƙasar Nijar, Allah Ubangiji ya kare magabatan ƙasar Nijar.
ubangiji Allah ya ɗaukaka Niger, ya ɗaukaka CNSP, kuma ya ɗaukaka ƙungiyar Zaruma da Anan. Mai magana autan waka Lawi Maradi. Assalamu alaikum.